To a labaran nishadin namu na yau, mutuwar aure na da nayi a Jos shine aka min abin bakin cikin da bazan taɓa mantawa da shi ba, inji Safiya Kabala. A hirar da aka yi da Sadiya Kabala a kafar yada labarai ta BBC Hausa cikin shirin daga bakin mai ita, ta amsa tambayoyi bisa ga al'adar shirin waɗanda suka shafi sana'arta da rayuwarta da dai sauransu. Sadiya ta bayyana mutuwar aurenta na Jos akwai wani abin bakin cikin da ya faru da ita da har ta mutu ba za ta taba mantawa da shi ba, wanda hakan baya rasa nasaba da irin rabuwar da suka yi da mijin nata bayan watanni 2 da auren. Idan ba ku manta ba, jim kaɗan bayan mutuwar auren, mujallar fim ta yi hira da tsohon mijin Sadiyan, inda a cikin hirar ya bayyana cewa Sadiyan maza take kawo masa gida, shi yasa ya sake ta. Wanda wannan labari ya ɗauki hankula matuƙa, inda Sadiyan ta yi ta shan maganganu marasa daɗi daga mutane daban-daban, yayin da wasu kuma ke ganin laifin mijin na yi mata bita da kulle wajen binta da kalaman ɓatanci ko tonan filili bayan ya sake ta. A dai cikin hirar, Sadiya ta bayyana har yanzu bata yanke shawarar ci gaba da fim ko fitowa a wani fim ba, wanda sanin kowa ne tun bayan mutuwar aurenta na baya-bayan nan da ta yi a Abuja, shi ma bai dore ba, sai ta mai da hankali kan kasuwancinta kawai. Baya ga wannan, Sadiya ta bayyana cewa idan ta tuna iyayenta da 'yan uwanta suna raye kuma tana tare da su, hakan yana matukar faranta mata rai. Da aka tambaye ta kan abin da mutane ke cewa na matan fim ba sa zaman aure, ta bayyana cewa ba haka bane, kawai ta fice ta fito fili kasancewar su 'yan fim. Amma akwai waɗanda da yawa nasu auren na mutuwa amma ba a gani saboda su ba 'yan fim bane. Da dai sauran amsoshin tambayoyin da ta amsa a cikin shirin kamar yadda za ku ji. To sunana dai Halima Ahmad Muhammad, amma mutane sun fi sani na da Sadiya Kabala. An haife ni a garin Kaduna, kuma na yi makaranta a garin Kaduna. Ban dai nisa a karatun ba, daga nan sai na shiga harkar wasan Hausa. Fim ɗin dai da na fara yi shine Haidar. Ban yi wasu fina-finai da yawa ba, don ina ga akalla ba a gasar ba fim ɗin da na yi da wuya ma in za su kai 10 sai na yi aure. Tun da aure na ya mutu yanzu kimanin kusan shekara 2 da wani abu, kusan 3 ake nema, gaskiya ban koma fim ba. Already duniya ta sani, sai na lissafin to yanzu me zan yi, kawai sai na buɗe business. Wace kyauta ce ba za ki taɓa mantawa da ita ba? Kyauta ɗaya ce kawai, aka ce min an bani kyautan umara, to wannan kyautan ba na taɓa mantawa da ita, umara ta farko. Wani abun farin ciki ne ba za ki manta da shi ba? To gaskiya abun farin ciki idan na tuna mahaifiyata da mahaifina suna raye, na tuna yan uwana kowa da kowa na raye, gaskiya ina jin daɗin wannan abu. Na bakin ciki fa? Gaskiya abun bakin ciki da ya faru da ni wanda a duniya ba zan taɓa manta shi ba shine aure na da na Jos da ya mutu. Su wannan abun ya sa ni bakin ciki, akwai abun da ya sa ni bakin ciki wanda har in mutu ba zan manta da shi. A lokacin da za a kai ki gidan miji kin yi kuka? To kuka dai ba za a rasa ba, dole za ka yi kukan rabuwa da iyayenka. Ana cewa matan Kannywood ba sa zaman aure, me za ki ce kan haka? So da aure da mutuwa duka lokaci ne, kuma kowane bawa yana tare da kalar tashi kaddara. Duk wacce kaga ta yi aure ta fito to cikin biyu ne, watakila matsalan daga gun mijinta yake, watakila kuma daga ita yake. Amma duk wanda ka kawo shi ka aure shi ne saboda kana son shi. In ba ka son shi ba za ka aure shi ba. To watakila akwai abin da in ka shiga gidan za ka tarar da bai maka ba, ko shi in kika shiga zai tarar da maybe akwai wani halayyanki da bai mai ba, sai ku samu matsala ku rabu. Kuma idan Allah ya riga ya rubuta miki cewa sai kin yi aure 100 kafin ki mutu, dole sai akwai wanda zaka ga a gidan shi ma yana da yara zawarawa ko kannai zawarawa, amma zaka ga wata an sake ta ba su ɗaya ba su biyu ba, amma ba a sani ba, ba a ji saboda ba a san su ba. Amma mu da aka samu shi yasa namu ya fi zafi, so ba a ganin nasu. Amma shi dan Kannywood saboda already duniya ta san shi, so shi yasa nashi bai boyuwa. Idan aka gayyace ki wani babban fim, za ki je? Gaskiya yanzu ban gama deciding cewa zan koma ko ba zan koma ba. Kafin lokacin da zan koma, Allah ya bani mijin da zan je in zauna in yi zama aure na wanda zai zama na mutuwa ce kai za ta raba ni da shi insha Allah. To sai mu ce Allah ya zabar da abin da ya fi alkhairi. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishadi.